Mai sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da asbahin wannan rana ta Laraba 8 ga watan Muharram shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 26 ga watan Yuli na shekarar 2023. Kanin labaran ya zo muku da fari ga kuma cikakkunsu tare da ni Hauwa Ja'afar Bayero. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da tsohon shugaban jam'iyyar APC na kasa da sakataren jam'iyyar mai mulki sanata Abdullahi Adamu da sanata Yola Omisori a fadar shugaban kasa da ke Abuja. Hotuni sun bayyana cewar Adamu da Omisori sun ajiye makamansu ne a farkon makon da ya gabata gabanin taron majalisar zartarwa na jam'iyyar ta kasa da aka shirya gudanarwa ranakun Litinin da Talata 18 da kuma 19 ga watan Yuli. Da ita cewar a hukumarci ba a tabbatar da dalilin ziyarar da tsaffin shugabannin suka kai ba, amma ana kishin cewar ba ta rasa nasaba da kokarin warware matsalolin da suka dabaibaye shugabancin jam'iyyar. Lokacin da ake ta yada jita-jita game da murabus su, an samu labarin cewar tsohon shugaban jam'iyyar sanata Abdullahi Adamu ya ce ba zai wani tsokaci kan dalilin murabus ɗinsa yanzu ba har sai shugaba Tinubu ya dawo kasa daga birnin Nairobi na kasar Kenya a lokacin. Majalisar Dattawa ta ɗage zamanta na jiya Talata zuwa yau Laraba saboda sanada ministocin shugaba Bola Tinubu. Majalisar ta ɗage zaman ne zuwa yau Laraba domin sanar da jerin sunayen ministocin da shugaba Tinubu ya mika. Rotani na cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya mika sunayen ministocin tun a makon da ya gabata ga magatakardar majalisar. Shugaban masu rinjaye na majalisar sanata Opeyemi Bamidele shi ya bayyana daga zaman a jiya Talata ba tare da faɗin dalili ba, yayin da shugaban marasa rinjaye na majalisar Simon ya goyi bayan ɗage zaman zuwa yau Laraba. 'Yan Najeriya na dakon sunayen ministocin tun bayan hawan shugaba Tinubu karagar mulki ranar 29 ga watan Mayu. Wasu na zargin bata lokacin bayarsa nasaba da sauye-sauye da ake samu cikin jerin sunayen da kuma siyasa da ta shiga cikin lamarin. Shugaban majalisar wakilai Honorable Abbas Tajuddin ya bayyana cewa Najeriya ba za ta kai ga tudun mun tsira ba har sai an baiwa sarakunan gargajiya damar taka muhimmiyar rawa wajen gudanar da lamuran ƙasa. Abbas ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karbi bakuncin majalisar sarakunan gargajiya ta ƙasa karkashin jagoranci Isu Nupe Alhaji Yahya Abubakar a ranar Litinin a ofishinsa da ke Abuja. Ya ce akalla mambobin majalisar wakilai guda 100 daga majalisa ta 10 suna da nasaba da sarautar gargajiya, don haka majalisar wakilai za ta haɗa ƙarfi da majalisar dattawa da kuma majalisun jihohi wajen ganin an bai sarakunan gargajiya dama a kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Dan da fara jawabinsa, shugaban majalisar sarakunan gargajiya ta ƙasa mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na 3 wanda Isu Nupe Alhaji Yahya Abubakar ya wakilta ya ce manufar ziyarar tasu ita ce ta murna ga shugaban majalisar akan zaɓarsa da aka yi a matsayin shugaban majalisar wakilai ta 10. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin Lagos ta bayar da belin dakataccen gwamnan babban bankin kasa CBN Godwin Emefiele da aka dakatar kan kudi naira miliyan 20 bayan ya shafe makonni 6 a hannun hukumar 'yan sandan sirri ta DSS. Emefiele ya ki amsa laifin da ake tuhumarsa a kai guda 2 na mallakar bindiga guda 1 da kuma harsashi guda 23, zargin da rundunar 'yan sandan sirri ta gabatar. A nan kuma jami'an tsaro na farin kaya DSS sun sake kama dakataccen gwamnan babban bankin kasa CBN bayan hatsaniyar da suka yi da jami'an gidan yari. Lauyoyin Emefiele sun faɗa manema labarai a Lagos cewa sun bari DSS ta kama wanda suke karewa ne domin gudun harbe-harbe tsakanin jami'an guda biyu. Kotu ta ba da umarnin a ci gaba da tsare gwamnan babban bankin na CBN a gidan yarin Ikoyi da ke Lagos har sai ya cika sharuɗan belinsa da aka bayar kan naira miliyan 20. DSS ta tumi Emefiele mai shekaru 61 ne da mallakar karamar bindiga ba bisa ka'ida ba, zargin da ya musanta. Mai shari'a Nicholas Uwebe ya dage zaman kotun zuwa 14 ga watan Nuwamba. Gwamnan jihar
Jigawa da ke arewacin ƙasar nan Umaru Namadi ya ce sun gama tanadin taimaka manoma a jihar domin rage musu radadin cire tallafin man fetur da aka yi. Cikin wata sanarwa, gwamna Namadi ya ce matakin farko da suka dauka shine rage farashin takin zamani daga naira 26,000 zuwa naira 16,000. Gwamnan ya ce suna sani da irin kalubalen da cire tallafin mai ya haifar, wanda hakan ya jefa mutane cikin matsi, amma suna da fatan hakan zai zamar wa mutanen Najeriya alheri a nan gaba. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta sanar da shirin fara raba hatsi a fadin kasar domin rage wa al'ummarta zafin halin cire tallafin man fetur wanda ya jefa sa ciki. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya ce masarautar Kano ta damu da yawan samun karuwar matasa da mata wajen shan miyagun kwayoyi da ake samu a jihar nan. Sarkin ya bayyana hakan ne lokacin da gamayyar kungiyoyin arewacin kasar na kakashin jagorancin Sharif Nastura suka kai masa ziyara a fadarsa. Mai Ado ya tabbatar da cewar masarautar Kano a shirye take domin aiki da jami'an tsaro da kungiyoyin al'umma domin kawo ƙarshen matsalar shan miyagun kwayoyi. A nasa jawabin, shugaban kungiyar Initiative for Community Action Against Drug Abuse Sharif Nastura ya ce sun zo fadar ne domin sanar da